nan dai gashi mun zo ta Kaduna za mu wuce gashi ana rigima akan 'yan Kaduna suna zanga-zanga. Wane ne yake da suna? Gaga zo wa kuke jira ya fito sifika ko? To sifika ya ki ya fito su sun ce sun tsaya sun zabe shi sun bata lokacinsu da cikinsu da komai da kuma gashi ya bari ana ta kashe-kashen mutane a garin Kaduna. To gashi dai yau sun fito suna zanga-zanga akan dan ya fito su tattauna da shi kuma ya makale ya ki fitowa. To ya kenan gara gashi sun toshe hanya sun ce babu wanda zai wuce in ya so hanya ta cika tab da mutane da fasinja da sauran mutane ga baki daya dole ya fito. Yanzu gashi nan yan jarida da sauran mutane sun zo wajen gaba daya. Allah ka iya mana, mu ba za mu iya ba.